Assalamu alaikum. To yau mun zo muku da wata sabuwar hanya da za ku yi ne ku samu 100 naira a daily. To wannan hanya ba wata hanya bace mai wahala. Wani application ne da muke kiran shi Farm Store. Farm Store wani application ne da yake zuwa akan waya Android ko Android Tecno ko Infinix. To wanda kullum za su baka naira 100. To amma idan ka iya za ka iya samun naira 100 nan ko sau nawa a rana. To da farko dai abin da za mu ce muku shine samu buɗe cikin wayar mu kamar yadda kuke gani. Sai mu je cikin Play Store. Bari mu je cikin Play Store. Kuna gani ba? To sai mu je mu shiga cikin Play Store namu. Ina yake? Yawa gashi nan. Sai mu taba shi. Kuna ganin shi a nan ba? Play Store. To sai ku taba shi. Da bayan kun taba Play Store sai ku zo ku yi searching na Palm Credit ne ko mene? Bari mu duba sunan nashin da a waje mu gani. Gashi nan. Palm Store. Sai mu yi searching Palm Store. To kamar dai Farm Store babu a Play Store. To amma hakan ba zai baku wahala ba wajen ɗauko shi. Sai ku je cikin Chrome naku. Ina Chrome yake ne? Sai ka jawo ƙasa. Ka duba Chrome. Gashi na sama. Sai ka taba Chrome. Da ka taba Chrome sai ka zo wajen search bar, search engine. To Telegram ne, message ne, sai mu dawo cikin Chrome. Sai ka yi searching Farm Store. Sai ka taba search. To sai ka taba na biyun nan Farm Store for Android, download the APK from up to down. Sai ka taba shi. To zaran ka taba shi to ga version na application nan. Get the latest version. Kuna gani? To sai ka sauke shi. To kana na get the latest version da wajen download sai ka sauke shi. To sai mu dawo mu duba cikin Farm Store namu. As you can see. Yawwa gashi mun shiga. Sai ka taba activity wajen activity nan. Bayan ka taba wajen activity bari mu aro yin, bari zana muku gani. Yawwa bari sa muku aro ma. Yawwa activity. To sai ku yi pressing nan sa. Da zaran kun yi pressing activity sai ku jawo ƙasa ku gani. Nan idan kun sauke movie box za su ba ku naira 50. In kun sauke money phone za su ba ku 50. In kun sauke Truecaller za su ba ku 50. To yanzu ne za mu yi sai mu sauke Truecaller. To da zaran kun sauke Truecaller kun danna download sai ku bar shi. Sai ku dawo ku danna Opera ma sai ku danna download install kai sorry. To sai ku dawo sama za ku kalla abubuwan da kuka yi placing na installing na yana kan hanya. Kuna gani? To yana cikin irgawa. Bari ya gama irgawa. Bari za mu dan rike bidiyon. Idan ya gama irgawa sai mu ci gaba. To yanzu kuna gani ya yi installing ya nuna 100%. To na kasan mu shi ma zai ƙara irgawa daga ɗaya zuwa sai ɗaya ya gama ɗaya zai yi. To kuna gani install za ku danna. Wannan ya installing wancan ma ya installing. Amma wannan ya je 100%. 100% means that application namu ya sauka. We have to wait for a little. To ganga MB shi dai 73 MB wannan kuma 32 MB. Ba wani MB da za su ja ba. Duka dai ba wani MB bane wani mai can sosai dai. Wanda 500 MB na datan kai shi kai aikin nan ko so 4 ma a rana. Kun ga dai you can make about 400 naira. Za ku yi recovering nashi. Za ku dawo da shi. To kuna ga duka sun soja kansu. Sai ka danna open. To ga Opera yana kan hanya shi ma sai ka danna open akan Truecaller. To da zaran ka danna open bari mu dan jira shi mu gani. To zai kawo mu cikin application na Truecaller sai ka yi minimizing. Kuna gani sai ka yi minimizing sai ka dawo cikin Farm Store naka yakin. To kana dawowa zai nuna ma claim a maimakon open. To zaran ya nuna ma claim sai ka taba claim. 15 yara kenan. Sai ka taba claim. To idan bai yi ba sai ka yi back ka ƙara dawowa. Kuna gani sai ka yi back ka fita. Sai ka ƙara shiga. Opera yawwa shi ma sai ka buɗe shi. To duka yanzu za su nuna claim. To yanzu shi Truecaller ya claim ma successfully. Ya yi completing. To sai Opera ya rage.
Opera kuma da kun taba claim nashi sai ku dan jira shi, ku dan ba 'yan sakanni ko kuma ku yi back ku je ku dawo. Yawwa kuna gani ta sai ƙara dawowa cikin activity. To da ku zaran kun dawo za ka gan shi ma ya claim. To yanzu haka muna da 18 naira 80 saura naira 20 ya rage, sai mu sauke application namu na Money Point Business na mu yi amfani da shi. To shi ma zai downloading. Bari mu dakatar da bidiyon, idan ya gama sauka sai mu ci gaba. Kuna gani 10 yayi, baya sauri sosai, amma haka za mu sauke shi mu yi amfani da shi ma. 17, 18, 19, 21, 22, 23, 20. Yau to bari mu rike shi. To yauwa yanzu haka kuna gani application namu ya sauka, yana kan installing. To gashi nan yana kan hanya, muna jira. To sai ka yana open. Bari in zana muku gashi nan. Da zaran ka taba open zai bude maka cikin Money Point kamar haka. Yawwa da zaran mun yi minimizing sai mu dawo cikin Farm Store namu. Kuna gani? To yanzu haka shi ma Money Point sai mu danna claim. To da zaran mun danna claim zai successful claim. Sai mu back mu kara dawowa saboda abubuwan mu su tafi smooth. Yawwa leave sai kara dawowa cikin application nan. To kuna gani wannan dare ne ya successful. Yanzu za ku yi top up na ɗarin mu zai sauko mana account namu insha Allah. To kuna gani sai ka zo ka taba wajen top up now. Da zaran ka taba top up now sai ka taba your operator. Da zaran ka taba your operator sai ka taba Airtel, sai ka taba. To da zaran sai ka sa wannan banka a wajen. To gashi nan nasa sai ka taba claim, sai ka rubuta wannan rubutun da suka rubuta a jikin nan H7PD. Da zaran ka saka H7PD sai ka taba submit. Da zaran ka yi submitting to za su cire maka insha Allah komai naka zai successful. To kun gani yanzu aka reward naka zai sauko naira 100. Na gode kuma subscribing sannan ku yi liking, tura 'yan uwa su ma su karu.